ku taho a hankali za ku yi kantari Najeriya mu sha kayan marmari akwai daɗi kai a sha kaya wasu za su girma yana a cikin ƙasa mu ci barbubansu don su suka karkasa muna kai matuta na cikin ƙasa kai a sha kayan marmari to a sha kayan marmari mutanen Najeriya haka jama'a mu zaɓe ne na bibi mu ɗauki ɗan Musa zai kula da haƙoƙinmu jam'iyyar adalci ko da yaushe tilas na sanya sunan Allah buhari gagari koyo guni cire minila har da salati gun shugaban ma'aika Allah wa alihi har asabu na hada kai jimla yanzu na kira yan uwa ku zo ku mutu ne zan fara rancen wani shugaba da jigon zo ne bara na dan yi maku gwari gwari ko kwa gane wani mu kwankwasa ko kun fahimci shi wane ne ina da kishi an tabbatar da mai kwazo ne wadan kula da mutane ana da shi gane bacin haƙin jama'a ko su duna ma shaidu ne irin su ne aka nema a ce kasar ga sujata kasa ta samu yanci ƙara shari dan Musa a yau haka ranar ka in kai shiru ko to za mu je mu kai garar ka ɗayan kasar nan tilkon makarwa ya mafka ka zo ka karbi kasar al'umma suna neman ka dan tallakawa yau ga munan gaban jallari muna ta kuka kullum muna ta neman sauyi wancan gidan sai mun tabbatar da sun sha kayi watakila sannan ne za su san akwai ranar mu ko halin wani muke ta sanya kawo yanki daga alƙawallan da ya gare mu sun zama fendi yawo ya sa gaba ofis ta yaya zai ya tandi baya da buri ba ce a zo a daugawar mu domin kasa ta samu yanci Allah ka taimaki mai son mu kwankwaso dattijon ka ba shi dama ya yi takara gaban yan banjo ruwan kuri'a zai sha shi sai ka ce rado kori 'ya'yan dillani ya mu kawo namu wai mu maka ba bidar mu sai ta baci suna ganin mu a banza abun akwai tozarci yau mun riko kati mun fito neman yanci domin kusancewar ko'ina akwai hannunmu rabi'u kwankwasa na gaida kai zayayyen namiji wata sassaka sara ba su tura karfin gabri Allah ya sa wakar nan ta sa ka karo caji yadda da kai ba wani bai iya shi kama somu ko dan kasa ta samu yanci hukuma su biya haura giya ina ranar ta ko ba ku kaunar ku gano talaka yayin zabta a bayan gyara yau zuwan kudin kun bata da mai dara kuma sai su ce da zafi kamu kare da kura ba sa gida guda tun fari ko ta yaya karfe zallar hiza ya kai zinari shi wani mun gano matsalarsa dogon buri idan ma ya jin kunya sai kawai ya dauka mu wai tambaya tashin nan gidan akwai mai yako ko wacce matsala sai su yi faɗi da karfi ku za mu dauko konkursa dan akwai dattako yana da tausayi dan za ya kara hakokinmu dan kasa ta samu yanci shi kwankwaso al'amuransa na a hannun Allah kowa ya ce zai bata shi za ya sha bula da duk wanda ke son zagin sani da shi mun kula na tabbatar cewar mai gudun mu ya samu idan kwankwaso tuni kaunar mu ya riga ya jure kuma yau ta kobi ya gara zalumai ya zare kuma za mu dafa masa ba mu ba batun dan taure muna a bayan ka ja mu bi ka dai gogan mu dan kasa ta samu yanci ina da haushi wani lokacin kamar yin zaga da na tuno cewar yan uwan
Kano shi wanda zai je ille da wai ta zai yi Kano su na ba noma ko da yaushe neman